dukkan su ma duk wanda ya tsaya ni ma zan iya tsayawa wallahi da ni ma ya da gaske ni kaina wallahi in da takar shugaban kasa duk wanda ya tsaya a can wallahi ko yan rufa'i ko atiku ko rotimi ko kai ko ma wane ne zai takara a cikin waɗancan da na gani dai waɗannan yan hada kakkiyar wallahi sun mutallahi in na tsaya sai ai abin da Allah yi da ni ma ba wai da ba da wani amintuna ba haba jama'a. Duk da cewa kai mawaki ne kadai kawai kuma ka iya ja da madugun adawa da 'yan siyasar da kowa ya san kwararrun 'yan siyasa kai kuma waka kadai ka iya kuma ka ci zaka ja da waɗannan jigajigan 'yan siyasa. Zanadin yanzu kai ba ka takara ba ne? Wani mai samun kyamar da kan bayani? Ni aikin jarida nake. A to shi ɗan jarida ba ya takara? Ko ko shi ba shugabanci ba? Ko ko saboda ni mawaki ne? To na ce yanzu daga yau na aje wakan nan na kuma mai aikata buzun babanmu na kuma almajiri na za nan takara ne ai kowa an ba shi dama saboda haka in dai in suna da abin da za su faɗa a zaɓe su to wallahi tallahi na wayafi in dai a cikin waɗancan akwai wanda zai fito ya ce yayi kaza dan a zaɓe shi ko zai iya kaza to wallahi in na faɗa na wahi an furga musuwa akan nasu bare kuma Bola Ahmed Tinubu dan Allah ku duba ku gani mana yanda kake ganin wata haɗaka tana da magoya baya to haka APC tana da magoya bayanta waɗanda idan mutum ya fito kudanna kararrawa sannan ku yi layi ku shiya kamar muna gani ne uwa da abokan arziki dukkanin mabiyan wannan tasha muna fatan Allah ubangiji suna nuna ba su so suna yi masa rahama to ai ina nuna maka yanzu ni ma da ka zo ka sa wata jam'iyyar ni ma zan ce ba na so saboda ina saka wani ya ce ba so to kuma wani laifi ne jam'iyyar ka ce daban ka kare taka ni ban kare da ba ka jam'iyya take rana barka da shigowa lokacin tattaunawa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Zaradini ina muku fatan alkhairi. Yan adawa a Najeriya sun yi haɗaka sun shiga jam'iyyar ADC domin wato tunkarar shugaba Tinubu da ake sa ran zai tazarce. Ya kake kallon wannan haɗaka tasu? To ai assalamu alaikum wannan haɗaka tasu a gurbace ba tare da bata lokaci bikin ba da muka je ma aka gama lafiya lafiya da rarara ya da wannan Allah haɗakar maganganun amfani da yake yi saboda muna so ku dinga rubuta mana sharhunan ku dukkan su dai a waɗannan cikin mutanen comment section mutane Masha waɗanda Allah. babu wani mutum wanda zai fito single handle ya ce wai gashi ya zo a zaɓe shi akan yayi abin kaza me aka ce yayi abin kirki na kaza ko yayi kaza yana faɗin ɗaya na biyu na uku zaka ji an ce wannan fa shi ma ba mutumin kirki bane babu wanda zai zo ce maka wannan mutumin ya fito dan yayi dan talaka ne saboda haka to wayannan ba dan talaka suka fito suna yin wannan abun ba suna yi ne dan kansu kaga sai mu ce gayyar taron yuyuyu kenan wannan babu wani abu da zai tsorata dan adawa koko gwamnatin Bola Ahmed Tinubu koko mu da suke so su tunkari jam'iyyar APC Allah yana ganin dai wannan gaskiya ba su shirya ba in dai waɗannan ne suka ɗebo suka ce a zo a yi wani abu to wannan gaskiya ba za su iya ba Bola Ahmed Tinubu zaka ma wannan me ya kace haɗakakkiyar ka ce wai za ka iya shi ai wannan mutumin kafin Allah ne duk yadda za a taɗe shi bai taɗi ba duk yadda za a buge shi bai bugu ba sai da ya shigo dukkan su ma duk wanda ya tsaya ni ma zan iya tsayawa wallahi da ni ma ya da gaske ni kaina wallahi in na tsaya takar shugaban kasa duk wanda ya tsaya a can wallahi ko yan rufa'i ko atiku ko rotimi ko kai ko ma wane ne zai takara a cikin waɗancan da na gani dai waɗannan yan haɗa kakkiyar wallahi sun mutallahi in na tsaya sai ai abin da Allah yi da ni ma ba wai da ba da Bola Ahmed Tinubu ba haba jama'a. Duk da cewa kai mawaki ne kadai kawai kuma ka iya ja da madugun adawa da 'yan siyasar da kowa ya san kwararrun 'yan siyasa kai kuma waka kadai ka iya kuma ka ci zaka ja da waɗannan jigajigan 'yan siyasa. Zaradini yanzu kai ba ka takara ba ne? Wani mai samun kyamar da kan bayani? Ni aikin jarida nake. A to shi ɗan jarida ba ya takara? Ko ko shi ba shugabanci ba? Ko ko saboda ni mawaki ne? To in na ce yanzu daga yau na aje wakan nan na kuma mai aikata buzun babanmu na kuma almajiri na za nan takara ne ai kowa an ba shi dama saboda haka in dai in suna da abin da za su faɗa a zaɓe su to wallahi tallahi na wayafi in dai a cikin waɗancan akwai wanda zai fito ya ce yayi kaza dan a zaɓe shi ko zai iya kaza to wallahi in na faɗa na wahi an furga musuwa akan nasu bare kuma Bola Ahmed Tinubu dan Allah ku duba ku gani mana. A lokacin da aka yi haɗakar APCE ita ma PDP a wancan lokacin ta watsi da nuna cewa
APC ba za ta iya yin komai ba, jam'iyyar ku a lokacin ta yi haɗaka ta zo ta samu nasara. Anya ko wannan watsi da haɗakan nan ta ADC su Atiku su Rufai da kake yanzu da ku a APC kuke yi ba zai zama muku matsala ba, su zo su ba ku mamaki kuma tarihi maimaita kanshi? Ba watsi ake da su ba. Kullum mutum gaya masa kake nan ne daidai nan ba daidai ba. Su da suka fito yanzu suka ce za su yaƙi APC, su kansu san ba daidai ba ne. Saboda haka mutanen kuma da duk wanda ya saurari yan Rufai ko ya saurari Atiku ko ya saurari mai aka saro Timi Ameci, duk dai waɗanda suke cikin wannan group din, duk wanda ka ɗauko ka baje shi a faifai, damar da ya samu a da ya faɗa abu biyu ko uku wanda ya yi, wanda shi ya fi, kaga Bola Ahmed Tinubu shekarar shi 2 ina yin wannan mulkin, amma akwai wanda ya samu dama shekara 16 a cikin su, akwai wanda ya samu dama shekara 8, akwai wanda ya samu shekara 4. Ka gane dukkanin su wannan kowa ya fito ya nuna abin da ya wanda ya bar legacy ko a garin su ko a jihar su ko a local government din su ko kuma a Najeriya gaba ɗayan mu gaba wanda zai nuna. Saboda ka babu dukkan su duk wanda ka dauka mutum ne waɗanda ne aka ce wanda ya samu dama kuma daman nan ya zare ta akan shi, ko da ya cutar da mutanen ko kuma yayi wani abu wanda kanshi kawai gina ba wani gina ba. To su talaka mahaukata ne kawai sai ka tashi daga nan gurin sai koma can ka ce kai ka bude jami'a, kawai ka bar nan gurin to kawai shikenan daga nan ka tashi, ko daga nan aka ce an kore ka an hana ka minista ka tashi ka koma nan. Ka gane a'a daga nan ka zo ka ce kai dole ka takarar shugaban kasa jami'a baka samu ba ka tashi ka koma nan. To nan abu ne wannan abun ai ba zai yi ba. An ce a zo a talu a gyara kasar nan, gyaran kasar nan muke bukata ba wai wani abu ake bukata ba. Mutumin nan da yake kan mulkin nan duk sun san shi kuma ya san su, ba wai dan yana tare da Bola Tinubu ba, duk wanda yake tare da Bola Tinubu ko yana san shi ko baya san shi ya san ba wai yana shugaban kasa bane yanzu dan ya samu kuɗi, ba ko yana dan ya samu kuɗi ko ya sai mota ko ya sai gida ko ya sai wani abu bane. A'a abin da yake gani yana da gudunmawar da zai iya ba wannan kasar. Mutumin nan bakin gurgudo a yanda aka zo aka samu kasar nan, ba na so in koma baya, amma a dama aka zo aka same ta. Kuma waɗancan fa da suke magana su ba suka yi dama da kasar nan fa. Daga nan daga can na kololuwar da su sai Rufa'in Sarauci su suka yi dama kasar nan fa. Kuma yanzu suka dawo suka ce wai a'a wai su ne kuma za wasu ne suka bude sabuwar jam'iyyar adawa za su tunkari APC. Wallahi wannan wani abu ne wanda inda su dawo kawai su me aka ce su koma ga Allah, su dawo su zo a haɗu. Mu abin da muke da bukata shine a gyara wannan ƙasa ta dawo kan saiti. Talaka ba an ce kowa he kuɗi ba, amma dai ka zauna lafiya ma wani abu ne. To amma Hajji Dauda kamar me zaka ce ne dangane da ƙorafe-ƙorafe da ke fitowa daga yankin arewacin Najeriya na cewa gwamnatin Bola Tinubu tana nuna kabilanci da danna arewacin Najeriya, karuwar rashin tsaro da kuma fatara tsakanin 'yan ƙasa da tsadar rayuwa? Ai ba za ka hana ƙorafi ba Zaradi ne. Don da gani zai ƙorafi ba za ka hana shi ba. Saboda shi kamar Bola Ahmed Tinubu bai mai aka ba shi rufe da arewa ba. Bola Ahmed Tinubu ba shi kawo kidnapping ba. Buhari ne ya rufe boda, kuma Buhari dan arewa ne. Saboda idan mutumin arewa zai tala ina gaba da babbar Tinubu yake ba. Da Buhari je kawai dai an mai aka cewa baya so ya fito ƙarar ne ya faɗa. To shi kuma yanzu Bola Tinubu shine akai. Abinda ake so a yi duk abinda Buhari ya naɓanna a gyara. Ko kuma duk abinda wani na wani mai mulki yayi wanda ba daidai ba a gyara shi. Kuma shi yake yi bakin iyawa ana yi, wani abin da ma ka san an yi ko abin da baka san da shi ba ana gyarawa, ana yi iya bakin gurgudu ne me ya kasa gurgudu. Ko magana kabilanci ina ga wayanda ban san yadda aka mulkin Buhari ba su ne suke faɗin wannan magana da sharing. Aya mukaman da Bola Ahmed Tinubu baya yanzu ake cewa yayi kabilanci. Masha Allah. An ka dauki mukaman kusan me ake cewa arewa da kudin, ni dai ban san bambancin ba, in ma akwai bambancin ban san shi ba. Bambancin kawai sai dai a ce shi dan Lagos ne ko ni dan Katsina ne ko kuwa dan Kano, amma dai magana wai mukamai inda za a dauko misalan a fito maka su mukaman a baje maka su a faifai zaka ce wannan mai aka ce wanda bai sani ba yake cewa wai an yi kabilanci ko me aka ce gurin mukami ko gurin bada wani abu. Ba wannan bane. In kaga ka dauko mulkin Buhari mutum 70 me aka ce 76 a cikin 100 duk mutanen arewa aka ba mukami. Amma abin da su gaggawa su tambaye ka Dauda ka hutu shine me yasa kake ta bayyana mulkin Buhari bacin shine ka tallata mulkin Buhari sannan
APC ta Tinubu yanzu ka sa waka ka tallata ta, me yasa yanzu kuma kake ta magana Buhari me yasa watakila ba za ka magana wata gwamnatin ba? Daga can ni da mun yi fira da kai kuma na faɗa, na ce abubuwan da ya faru a baya shi ya kawo mu inda muke yanzu. Duk wannan damadamar da aka yi a baya ce ta kawo mu cikin wannan yanayin da muke ciki. Kuma me aka ce mun yi Buhari, mun yi gwamnatin Buhari, duk wanda ya zo ni na ce na yi gwamnatin Buhari, ni ban ce ban yi ba. Kuma babu ma wanda ya kai ni. Babu wanda ya kai ni zakalkalewa da cewa kaza amma duk tunda muka fara a zato muke yi abun nan mutumin nan ya samu kasar nan ba a daidai ba waye mata daidai ba, PDP ce ta mata. Yau yan PDP sun dawo sun ce su ne mutanen kirki, ka gane su kuma wanda suka gwamnatin Buhari suka da malmala kasar maimakon su gyara, mu muna musu kyakkyawan zato. Ni na faɗa na ce na yi gwamnatin Buhari ba din samu kuɗi ba, na yi gwamnatin Buhari da kyakkyawan niyya wanda akwai dubuna waɗanda suka yi, dubunnan mutanen da suka yi Buhari ba wai dan su samu wani abu ba, kuma da ba su samu ba ma za su samu din ba. A haka aka yi gwamnatin da kyakkyawan zaton zai gyara ƙasar nan. Ya za ka yi? Ka samu kuɗi a gwamnatin ta Tinubu tunda ka ce ta Buhari baka samu ba? To alhamdulillah, ba wai ai kasan ni daman an riga an san al'adata tun lokacin gwamnatin Buhari da a ce kuɗi nake bi da ba zan Buhari ba, dan akwai wanda ne ya ce in na bi su zan samu kuɗin, na ce ba zan yi ba. Ni na me aka ce basira ta koko da hikimar da Allah ya bani, ina amfani da ta ba wai dan a bani kuɗi bane. Idan na samu kuɗi fa alhamdu, amma ba wai ina yin waka wai dan wai abin kuɗi ba. A ina yin waka saboda abu biyu ko uku. Na farko dai muhimmancin sakonnin da nake turawa. Na biyu shine waɗanda suke aiki da mu, idan ka bar su baka yi musu bakin gurgudan da aka cewa dakin ko kuma kankar wanda zaka nuna musu nan ne gabas nan ne yamma ba, idan ka bar su a cikin wannan akwai duhu, kuma duhun nan zai iya dawo ya me aka ce ya affect ɗinka. An zo an yi Shata, an yi Dan Kwairo, in dai waka ce an yi duka. Wakan nan wata ran in ka ce kai ne, dole wata ran ba kai bane. Mutum nawa aka yi in kana jin me aka ce, in kana da waka ko kana jin da wani tashe na ko wani zakin murya, duka yanzu ba sa nan. Wasu suna raye, wasu ma ba sa raye. To saboda haka ba taɓa yin mawaƙin siyasa wanda ya wuce Garba Gasho ba. Ka gane, ba taɓa yin wani mawaƙi a arewa wanda zai ce me aka ce kai dan karamin yaro da an yi magana Shata sun Shata. Dukan su yanzu dukan sun kuma ga Allah. To kai kana tsammanin zaka tabbata ne a rara yana waka dan ya tabbata ne yana waka? Ba haka bane. Abinda ake nema a kafa, mi kai wannan damar da Allah ya ba ko basira ko hikima, mi kai na wanda kai ka tabbatar da wani abin da kai bakin gurgudo kai iyawa wajen gyarawa ko kuma nuna inda za a gyara ko da ba kai za ka gyara ba. To amma irin wannan gabar rara wato mutane da yawa a arewacin Najeriya din suna ganin kamar baka wakiltar su, kai dan arewa ne, ka samu dama kana iya yin waka har shugaban kasa ya saurara, amma kuma tallata shugabanni kake waɗanda suke zargi da azabtar da talakawa. Baka da na sani haka a dinga zargin kana tallata shugabanni da suke cutar da talakawa haka? Ka san wani in ya kabiyo likita kawai, likita ne kuma mai tiyata, to kai ma ka zama mai laifi. Na kira Bola Ahmed Tinubu likitan kwarai. Shi likita inda na gaskiya ne, inda da gaske yake yi, ba za ka zo ka ce wai dan za a yanka me aka ta dan za a fede ka a yi maka tiyata ka ce wai sai an maka wai yadda kake so za a maka ba zai yiwu ba. In aka ce za a gyara to dole wani bangaren sai me aka ta sai ya haƙuri. Magana wai a ce wai ana me aka ta wai a lallabawa shi kama ga wannan rigimar da muke ciki. Duk wanda aka ce yayan shi ya karye ko mahaifin shi ya karye ko mahaifiyar shi, dole sai ya haƙurin ya ji kukanta. In dai yana so, ba fa shi ba, in dai yana so a gyara, in kuma an ce a bar ta haka to za ta ƙara jagwalewa. Dan abinda wanda ya dinga mana kenan, abinda shi ba hade mana kenan. A ce a gyara kai tsaye ba tare da ka kira wani shugaba da wani suna ba, kai tsaye me zaka ce kan mutanen da suke maka wannan fahimtar cewa talakawa suna shan wahala, har yanzu baka daina tallata mutane da suke azabtar da su ba, wannan zargin da ake maka? Rashin fahimta yadda na gaya maka. In an ce likitan kwarai ne, abinda na gaya ma kenan. Na ce in an ce za ka yi gyara ko za ka yi aiki, ba magana wai wanda za a ma gyaran shi yadda yake so za a yi masa. Duk wanda ya kare aka ce za a gyara, to dole in za a ɗora ka, kai ka san ba wai yadda kake so kake ji ba.
saboda in so samu ne ba sai an matsa ba, in an matsa dinnan zaka ji zafi. To wannan gyaran shine Bola Ahmed Tinubu ke yi. To wanda bai fahimci wannan ba, duk yadda zan yi waka in ce ina wake Bola Ahmed Tinubu zai ce fa shi kawai ina bin masu mulki ne. Amma babu wanda ya kai ni adawa. Da aka zo rigima bari mu muka rigima ai. Mu muka bala'i, mu duk abin da aka yi na mai aikata na gwamnatin baya da aka yi da aka kawo ta. Mu muka yi. Kuɗi aka ba mu? Ba kuɗi aka ba mu ba. Ba kuɗi muka nema ba. Amma mun zo mun kafa da ba magana kuɗi ake barara, misali mutanen arewa suna nuna gamsuwa wasunsu da wannan haɗaka, kamar wace irin waka za ka yi wa haɗakan nan ka tallata, musamman domin ka biya wasu mutanen da suke cewa kana ma su Tinubu waka haka su ma ka raba daidai, haka ka yi wa ita haɗaka waka haka ka tallata ta, wace irin waka za ka yi mata? To ani ba haka nake ba, ka san ni duk wanda ya sanin na kama hanya mai aka tafi na ƙarshe. Ba magana wai ka ce wai zan yi wata haɗaka. To ina haɗaka take? Ina ma ta haɗu bari a ce me aka ta za a mata waka. Ita kan ta haɗaka ina ta haɗu? Dukan su wayannan wayanda suka haɗu nan kowa ya ce shugaban ƙasa yake so. To ina haɗaka take? Waye zai koma ya mataimakin shugaban ƙasa? Waye zai haƙura sai an kafa gwamnati? Duka wannan abin da ake gaya maka Zaradini abu ne na san zuciya, dan san kan suka yi. Ba wai sun yi wai dan talaka bane, ba wai dan sun yi dan Najeriya bane, ba wai dan sun yi wai dan Arewa bane ko kuma wai dan mutanen Najeriya. A'a, abu ne na san kai. Kawai ba ma cikin gwamnatin nan ko kuma ba a yi da mu, saboda haka to kuma ba zai yi a ce kullun kai kawa Aluja ba. Kullun kai kawa Aluja. Ka gane? Magana ake ta shi Bola Ahmed Tinubu a yanzu da dauko wannan lissafin na gyaran kasar nan. Ko mutum yana so ko baya so, idan ya je ya zauna zai ce wannan mutumin bakin gurgudu na iya kokarin shi. Mu haka muke so a yi. Kullum mutumin nan tunda yana kokarin shi, kar ka zo ka ce kai kawai a'a san zuciyarka ne, idan kai ne za kai kaza, idan kai ne to idan kai ne mutum nawa suka zo. Mutum nawa ne suka zo idan su ne kuma ba ne aka sun zo babu abin da suka iya. Har yanzu dai a yanda ake a yanda ake. In banda ma zuwan shi, a zuwan mutumin nan in banda me aka ce mutanen arewa, ni ban san me aka ce ka san wani dan arewa ma kila dan kudu ne sai ce ma shi dan arewa ne, in yana so zai ada da kai. Amma dai duk wani dan arewa babu wani shugaban kasa wanda ya ma arewa gata ka Tinubu. Idan kuma akwai shi tun ba me aka tun da baya fada aka yi, tun da aka yi, ni dai tun ina karami, tun kan haife ni, tun kan haife yana ma an tabbatar da a kiwo da noma da kiwo arewa ce mai shi. Amma babu wani shugaban kasa da ya hau ya ce a yi ministry ta noma da kiwo sai Bola Ahmed Tinubu. Wannan kidnapping da Allah ya jarabce mu da shi, babu wanda ya ce an yi notice kuma akwai ne da Delta ya kamata a yi notice sai Bola Ahmed Tinubu. Iya waɗannan kawai da Bola Ahmed Tinubu yin mutanen arewa, iya waɗannan abun guda biyu. Ka ɗauko shugaban ƙasar da ya rufe ido ya ce ai wannan abun, za ka daɗe baka samu ba. Ya kamata mu gwada ubangiji. Wannan mutumin addu'a ya kamata yi. Mulkin nan me aka ce mulki ne na siyasa, zai iya zama wane ne gobe ko kai ne gobe ko wane ne jibi, haka ne. Duk wanda ta zo kan shi ba. Duk da haka Haji Dauda, wasu a arewa suna cewa APC nan duk da waɗannan abubuwan da kake cewa APC ta rasa goyon bayan da ya kamata ta samu arewaci Najeriya, wasu suna cewa yanzu haka APC ma tallata ta ya zama kamar tallata turmi. Kamar a zaɓe na gaba za ku yi amfani da dabarar taliya ne ko kuwa wani capacity ne na siyasa shugaba Tinubu zai baza? A yanzu haka ni na fira da kai. APC nake yi, APC zan tallata kuma kai ka san yanzu akwai dubban magoya baya na waɗannan wanda ban ma san shi ba, shi rarara yake yi kuma shi ma APC yake yi. Kako a cewa za ka yi wasu magoya baya, wani zai goyi bayan wani haka ne ya ga goyon bayan. Yanzu wannan masu haɗakar daban, yanzu suna da rigima da NPDP, suna da rigima da APC, suna da rigima da Labour, duk wa'annan masu haɗakan fa. To da za su ji da APC za su ji ko da NPDP ko da Labour. Ka gane? Saboda haka mutane ya kamata su tsaya su natsu. Ba a cewa shugaban ƙasa biyu ne. Duk yawan Najeriya shugaban ƙasa ɗaya ake yi. Mataimakin shugaban ƙasa ɗaya ake yi. Ba zai yiwu ba, dole zama za a yi a ce ya za a yi wannan ƙasar a taimaka mata. Ba zai a ce wa kullum wai kuna adawa ido a rufe ba kawai. Kawai mutum in ya samu kanshi ya sani. Kawai shi in dai ba shi bane. Ka gane? Sun zama kawai su in dai ba ni bane to kawai ba iya ba. Ba haka ake ba. Ba za ka yi adalci ban kai wannan abun.
To inda bari mu je amma maganar magoya baya duk wanda ka faɗi APC yanda kake ganin wata haɗaka tana da magoya baya to haka APC da magoya bayanta waɗanda idan mutum ya fito kuma a arewacin Najeriya suke su magoya bayan na APC. Ban gane ba to ni a ina nake. Kamar muna gani ne a shafukan sada zumunta da an sa APC duk wani abu da aka ce na APC zaka ga a comment section irin mutane suna nuna ba su so suna tunkuɗewa gaba ɗaya. To ai ina nuna maka yanzu ni ma da ka zo ka sa wata jam'iyyar ni ma zan ce ba na so saboda in na sa ta wani ya ce ba so to kuma wani laifi ne. Jam'iyyar ka ce daban ka kare taka ni ma in kare ta da ba ka jam'iyya take. Shi da mun tallar jam'iyya kenan ka kare taka in kare tawa. Ai ba wani magana me aka ce magana ce in wani ya ce a can baya so a nan ni ma yanzu an yi magana da ni da magoya bayana ka san babu wanda zai goyi ba wata haɗaka don wannan haɗakar me aka ce kura ce da fatar rago kaga ba zai yiwu ba kuma na gaya maka haɗakar nan yanzu ita rigimar ta ma me aka ce a sha na ƙona ta ma tana jikinta PDP tana jiran su wa'annan kenan Labour tana jiran su ka kyale su da wannan kawai wannan wutar wannan wuta wannan aikata wannan ashana wannan fetur Labour na nan PDP na nan kuma Dauda ka hutu rana ka san da yake wannan tattaunawa ana yin ta za kuma ta dawoma ne haka har bayan 2027 baka da fargabar bayan zabe a dauko wannan hirar haka ana sanyawa ana dariya ana cewa ga abin da rana ya ce hadaka ta yi nasara kuma ani ba ya fargaba bane duk abin da ka gana mai aikata bakin gurgudu ina yi bakin rai bakin fama APC muke yi kuma APC tana da magoya ba fiye da wannan hadakar to haɗakan ma ai ba ma ta haɗu ba tukunna ba sai ma ta haɗin mu sannan za a ce wai to ta ma isa da APC wadan wannan haɗakar ai ba su shirya ba wai kace za ka kada Bola Ahmed Tinubu ko za ka kada APC a arewa wallahi tallahi wannan haɗakar da ba su shirya ba wakar ka ta Omologo tana tashi yanzu haka musamman tsakanin yan jam'iyyar APC kamar menene ya sanya ka kai wannan waka da harshen da ba naka ba abin da ya faru saboda ai yan jam'iyyar tawa ba me aka ce ba iya Hausawa bane ma'ana shi shugaban kasar ma shi ma me aka ce kamar da yaren shi ne wakar ka wannan yayi welcome din shi da zuwa da me aka ce jihar Katsina da yayi na masa wannan waka da me aka ce da Yarbanci kuma alhamdulillah wakar ta zama duk wanda ma baya jin yaren da wanda yake ji da mai jin Hausa da mai jin Ibo gaba daya ana jin wannan waka Omologo din nan fasara shi me aka ce shi dan baiwa kenan Omologo dan baiwa to fasara ta me aka ce tana nan ta ita wakar gaba ɗayanta yanda aka yi welcome din shi da kuma abubuwan da yake yi na tsayayyen mutum ne akan inda ya ga gaskiya duk yadda za a yi zai tsaya akan gaskiya ko da samu ko da rashi ba magana tsoro saboda haka irin waɗannan mutanen samun su a yanzu sai an tona saboda haka in Allah ya baka irin waɗannan mutanen lallaba su ake yi kamar yadda muke kokarin kamar Omologo din ka so ka shiga zuciyar shugaba Tinubu ne ko kuwa sauran masu magana da harshen Yarbanci ai ka san ya ka san da yake ba zan ma konsultin waka a nan ba amma da a ce ni da kai muke sai in gaya maka yadda tsarin waka yake idan ina so in burge Zaharaddini ba shi zan burge ba ai ka gane ai da yawa na gaya maka ni abin da na fi iyawa waka sarauta ne mun yi magana da kai na ga wancan karan in baka manta ba ni na fi iya waka sarauta abin da na fi kwarewa a kai kenan ni saboda ita ce waka mai wahala zaka zo da basarake yana kallon ka kana mai waka yana jin daɗin wakar amma shi ba zai motsa ba shi ba zai tafi ba saboda haka dole sai ka san ta yadda zaka yi wannan basaraken ya nuna appreciation din wannan abin da ke masa yana jin daɗin wannan waka da ke masa ba kowa zai iya wannan ba shi za na gaya maka na fi kwarewa a kasar saboda shi za na zo waka siyasa ko ta waka ta faɗa kawwa ko wani abu kawai kamar wasan yara nake ganin ta ta wannan Omologo din nan da kanka ka rubuta ta koko dai kayi haɗaka ne da wani bai rabe mawaki ganin cewa da alama baka jin harshen Yarbanci ba mawaki bane mun kamar wani akwai wani AGM Bashir director sunan shi AGM Bashir director ne yana nan a masana'antar Kannywood to shine muke magana da shi yace to ai ya kamata in dan sa Yarbanci a cikin wakar tunda an ce shugaban kasa zai zo nace to ai ni ba iya Yarbanci ne ba yace to idan an rubuta idan me aka ce idan ya gaya min wannan kalaman nawa zai iya mai da su Yarbanci sai in sa a ciki to shine ya mai da su abubuwan da na faɗa din ya mai da su Yarbanci sai na dauka na sa ta minti 1 da sakan 20 to kuma alhamdulillah Allah na barkatu wakar iya wannan gurin minti 1 da sakan 20 din babu inda ya kai shi trending
ka gane a cikin wakar. To kamar shi shugaba Tinubu da aka yi wakar domin shi a lokacin da ya fara sauraron wakar da kuka yi magana, menene ya shaida maka, me ya ce maka game da wakar? Shi mamaki yake yi, yace hau na koyi Yarbanci kuma ne waka da shi, ka gane, ba wai ma na iya yaran ba, da yaran ne kuma ne waka. To shi wannan yake mamaki, abin da yake tambayar gwamna kenan, hau rara ya koyi Yarbanci kuma yi waka. Gwamna ne aka ta duk kwarar da yake tambaye shi, wai abin da rara yake faɗa is true? Yace yes, ka gane. To wannan shine yake burge shi. A'a, to ya aka yi wai ya san da ni Hausa nake ji, ka gane, kuma da Hausa nake waka ta, to ya aka yi hannaji Yarbanci ne waka da shi. To wannan ne me aka ce, ina ganin wannan ne ya burge shi, dan wannan magana ce ni me aka ce ya mun so biyu da muka da shi. Da alama kuma ita wannan waka ta Omologo din ta kara maka kusanci da shi Tinubu, inda ake ganin a tarika daban-daban shugaba Tinubu yakan taso haka ku gaisa domin ya girmama ka, haka kuma har ma a wani faifan bidiyo ma yana ayyana ka a matsayin abokinsa. Kamar me hakan ke nufi gare ka? Alhamdulillah, daman ci muna da kusanci sosai ba, sosai. Kar ka ɗauka wa irin wai me aka ce mawaƙin neman abinci ne. Mawaƙin shugaban ƙasa ne, wanda shugaban ƙasa ya yarda ni mawaƙin shi ne, ka gane nufi na. Ba wai sai a gurin taro wannan abin. Ina zuwa ganin shugaban ƙasa, ana kai ni in ga shugaban ƙasa. Ina ga da hawan shugaban ƙasa zuwa yanzu na gan shi wajen sau 11. Ka gane, na je na gan shi a ofis, na gan shi a gida, ka gane. Banda wai me aka ce, ba wai gurin taro ba, ba wai irin gurin taro irin wannan abin ba. Saboda haka muna da kusanci sosai, muna da amana. Saboda lokacin da zan yi Bola Ahmed Tinubu, da ni da shi da Ribado da Ibrahim Musarin muka zauna, aka ce zan yi, nace zamu je mu shawara, zan yi, nace zamu je mu shawara. A ƙarshe dai me aka ce, akwai Yusuf Haruna Babin Tinubu yace za mu yi, tunda da mun to a lokacin da kungiya ne. Da muka zo kungiya ta ce, sai aka fara rawa, aka ce gashi kawai. Nace to na riga dauki layi, tunda ne alƙawarin zan yi, kawai zan yi, ka gane. Saboda haka ni in nace zan yi da gaske nake yi, shi kuma ya dauki wannan abun da nace zan yi shi, komai dadi ko wahala ya yadda zan yi. To saboda haka na zama wani mutum wanda in dai ya gani to yana ganin wannan mawakin jam'iyya ta ne ko kuma mawaki na ne. Saboda haka duk inda ya gani bakin gurgudo, wallahi ina samun karamci da mutunci. Kar ka dauka wai ko mun je gurin wa ko wannan ba wannan abun bane wallahi. Ba wai su mutane suna ganin wai kawai mu ya kace Bola Ahmed Tinubu in an je gurin taro in ne waka zai, a'a ba sai ne waka ba. Duk inda muka da Bola Ahmed Tinubu, ko a masallaci ko a gurin wani taro, ko kuma in na je gidan shi, ban taba zuwa na ce zan ga shugaban kasa an ce min a'a ba, ko dai a ce in zauna in jira. Misali kamar yadda yanzu shi da kansa shugaba Tinubu ya kira ka a matsayin abokinsa, ta yaya za ka yi amfani da wannan dama domin ɗaukaka daraja arewacin Najeriya da sauya rayuwar talauci da magance rashin tsaro da ma dai ake gani a sassa daban-daban na arewacin Najeriya? Ai tuntunawa ina yi ma, kafin ma ya ce min my friend, kane, ai ina yin wannan abin bakin gurgudu, kuma iya yadda zan iya yi. Ba kowa bane yake zuwa gaban shugaban kasa ya faɗi matsalar wani, amma na rantsa da ubangijin da ya halice ni, na je ya fi so 5 ina faɗin matsalar, ba matsala ta bane. Ko dai in faɗi matsalar Najeriya, ko kuma matsalar Arewa, ko kuma matsalar wasu waɗanda muke tare da su. Kamar misali, cikin matsalolin arewacin Najeriya wace matsala ce ka taɓa magana da shi baki da baki ka ce mishi kana buƙatar a inganta? A baki da baki mun yi magana titi, baki da baki mun yi magana tsaro, baki da baki. Wannan kuma abin shi ya kai ni, ba na je neman wani abu, a wannan abin shi ya kai ni. Baki da baki kuma mun yi magana wasu mutane waɗanda suke neman su shiga gwamnati, kuma suna da qualification mai kyau, kuma naga in Allah ya sa sun shiga za su iya samun dama, kuma alhamdulillah yawanci rabi da kwata sun samu, za su shiga. To kaga wannan abubuwan ba wai wannan naje, ban ce ba na zuwa neman bukata da kaina ba, amma dai duk in ka ganna a gurin ina zuwa wani abu ne wanda ya shafi, ko ya shafi gwamnatin, ko ya shafi jam'iyya, ko ya shafi wasu, ka gane. Saboda ni ha kawai in ya ga dan ya aikata, ha kawai zai kira ko kuma zai ce a bani sako, ko ban je ba. To kaga wato kana zaune ma yakan aiko maka da sakon kuɗi kenan? Ina zaune ma yakan aiko min da sako, ya ce da Allah a ba rarara wannan abin, me aka ce wannan sakon. To kaga ni ba inda da godiya Allah, mu kaga abin da ya kamata mu yi, abin da zamu sa a gaba shine abin da ya kamata, ba wai mu zo mu dinga harba ruwan babe ba.
To abin tambaya anan shine kayi waƙoƙin siyasa daban-daban kila kai kanka baka san iyakarsa ba ko ka san adadin waƙoƙin da kai na siyasa misali kana da su a rubuce? Abu za su lissafa ba gaskiya. To waɗannan waƙoƙin da kai gaba ɗaya haka kamar tunda waƙoƙin siyasa ne kayi ma wane kamar zuwa yanzu akwai wata waƙa ta siyasa da kai nadamar yin ta saboda wani abu haka da ya faru bayan da kai ta? Babu ai ba wata waka da zan yi ladama saboda yawanci in waka ni ina ta me aka ce a raina nake jin zan yi ko ba zan yi ba. In na yadda zan yi in ba zan yi ba zan yi ba. In ko na yadda zan yi to duk abin da zan faɗa abin da ko da me aka ce ba magana da na sani. Na yi wannan wakar kuma me aka ce kan gabar da na yi ta a lokacin a daidai take. In zan maka waka Zaradini yau din nan Allah ya bashi wani mukami ya zama shugaban ƴan jarida na duniya to yau zan maka wakan nan. Saboda haka to dan Zaradini ya sauka ka gane ko kuma samu tsara Zaradini hence na yi daman da me aka na masa waka to mutanen kuma Zaradini da suka mun lakin fa suka mun comment suka mun addu'a to kuma sai mai da wancan abun baya babu duk wata waka da nayi ka gane duk wata waka da nayi ina sakin wakar mabiya suna ƙara bina. To mu je ga batun kungiyar tatin wadda ka jagoranta a baya yanzu mun samu labarin ta koma kun sauya mata suna ta koma round table. Me ya faru? Ba mun sauya mata suna bane tatin tana nan a tatin amma dai yanzu na bude rarara round table. Amfanin ita tatin da aka yi ta tatin kungiya ce wadda aka yi ta me aka ta celebrities da yawa. Celebrities nan gaba ɗaya su ne a ciki daga su sai yaran su wanda suke musu aiki ko wanda suke a tafiya da su tare. Saboda haka ita kuma wannan me aka ce kungiya ce muka ta me aka ce round table ma'ana shi round table din ka dubi gaban ka saboda yawanci yan midiyan nan wani abin da ma bai kamata yi ba shi ke yi abin da kuma ya kamata yi baya yin shi saboda haka muna ta bindin a cikin midiya sai to akwai abin da ya kamata mu yi sai to yan midiyan mu ya kamata mu zo mu yi wata kungiya ta round table ka san shi round table ana kallon gaban me aka ce kowa na kallon gaban shi ne to shi yasa muka ce mai da wannan me aka ce mu zo mu fito wata kungiya mai suna round table. A kungiyar ka ta tatin an zarge ka da samowa ka zo ka kirabawa mutane haka da zarge haka dai masu nauyi. Wani mataki za ku ɗauka ita a wannan round table haka a kauce wannan zargin? Ne ka ce a wannan ƙarya ne fa. A tatin ƙarya ne duk wanda ya ce maka wai in samu raba babu. Duk wanda ya shiga tatin in an samu miliyan 100 to ni na samu miliyan 99 kuma aka raba da kai da baka samu ba babu ai mai yace magana tatin waya mu magana a samu duk wanda ya shiga wannan abin to in ma yana da hanyar samu 100 ni ina da me aka ce hanyar 1000 saboda haka duk wanda zai ga maka wannan magana kawai zai magana shi ne kuma an yi magana shi ba za ka iya cewa ba za ka tantance zuciya shi ba kawai in yana kungiyar tatin ne ko kuma wani dan koran kungiyar tatin ne amma dai a kungiyar tatin duk wanda ya kungiyar ko wanda yake ciki ko wanda ya fita saboda ita na yi kungiyoyi da yawa da muka tashi wannan kungiyar sai muka yi ta zama hanya sai dai in ka gaji ka ratse baka saka cewa za ka warga zaman tatin ba dan kai za ka fita baka saka cewa za ka rusa ta ba babu wanda ya isa ya ce zai rusa kungiyar tatin sai dai ka fita a dokar ta kuma kowa da takardar shi a cikin manyan nan idan ka fita to ka fita kenan ko takalmi baka bari ba abin da zaka dauka haka aka fata saboda nayi kungiyoyi da yawa waɗanda ni nake jagoranta abin yawanci akwai me aka ce akwai abubuwa da yawa waɗanda in ba da lokaci na in ba da me aka ce da mutunci na da masu gidana da duk wanda na sani in je mu kai mu ce to muna buƙatar taimako a bangare kaza da bangare kaza da bangare kaza to amma aka zo daga baya wanda ma yake kwance a gida shi bai san inda ka je ba bai san daga inda ka zo ba amma sai ya rika cewa ai da gumin sa ake ci to da muka zo yin wannan kungiyar muka yi ta concrete muka rubuta takarda duk wanda ya sa hannu ya shiga kungiyar tatin to fa ita hanya ce sai daga jika ratsi baka isa ka ce wai zaka warga zamu na kungiya ba wai dan kai zaka fita a dokar ta daman in dai akwai waɗanda za su yi to kai baka isa ka ce kai dan ka fita a kungiyar tatin wai ka zaka samu kungiya ba
abinda ake yasa na aje 30 yanzu dauko round table saboda yawanci yan TikTok din bo inda suke ni yanzu ba sa cikin waccan kungiyar 30 to kuma me aka ce akwai bukatar duk inda zaka yi me aka ce duk tafiyar da za a ce an yi shugabanci yan TikTok din da muke tare da su da kuma wasu mawaka da suke tare da ni waɗanda muka hada sai muka ce za mu bude kungiya ta round table ba lalle celebrity ba to wani ne ita wannan kungiya ita wannan kungiya kowa zai iya shiga amma idan dan media ne muna magana ne akan yan media waɗanda suke yin abin da me aka ce abin da ya dace da waɗanda suke yin abin da bai dace ba muna so a me aka ce a koma akan daidai abin da muke da bukata yanzu a nan abin da muke bukata a Kahutu rarara zai yi magana akan shi ne saboda haka idan Zaradini zai taimake ni he ta tallata wannan abin idan Allah ya taimake mu aka gama wannan idan Zaradini zo da nashi ni ma sai in dauka in tallata masa saboda haka wanda yake round table a Adamawa idan ya dauki abin shi ya dora to duka waɗanda suke round table za su dora wannan abin idan Allah ya ba mu sa in hanyar ruwa ce aka yi idan bohol ne aka yi idan gyaran makaranta ne aka yi to ran da na kawo na Kahutu dan Adamawa zai dauka ya dora ni ma ya taya talla ga abin da muke bukata a gurin kamsila ne ga abin da muke bukata a gurin chairman abin da muke bukata a gurin sanata abin da muke bukata a gurin rep abin da muke bukata a gurin chairman na local government babban matsalar yan media mu aikin kamsila ko aikin chairman ko aikin dan majalisa sai su ce aikin shugaban kasa ne ko kuma sai aikin gwamna ne ka gane wani kawai me aikata yana yin maganan ne bai ma san waye mai alhakin wannan abun ba to mu a round table shi muke so mu tantance wannan kwalbatin da za a yi alhakin ciyaman ne ko na kamsila idan kamsila ba zai iya ba dan majalisa ne in ba shi bane sanata ne in ba shi bane rep ne in ba shi bane gwamna ne to mu kuma duk wanda yake cikin wannan wa'inda aka fara din idan shi wanda yake da wancan pejin nashi gwamna ba zai ga abin da yi ba commissioner shi ba zai gani ba deputy gwamna ba zai gani ba to deputy gwamna zai ganawa ko kuma zai gana wani a cikin mu a cikin round table din saboda haka to in muka haɗu muka join wannan abun nayi sai ga Allah ya taimake mu an skilling through amma dai ayi abu akan ka'ida ba wai harbaron babi ba kawai muna neman taimako na kaza a ai akwai aikin da ba ma taimako bane wannan aikin ya kamata chairman ya yi shi wannan aikin ya kamata gwamna ya yi shi wannan aikin ya kamata wannan rijiya ya kamata dan majalisa ya gyara ta wannan titin ya kamata sanata ya yi shi to wani abun ba taimako bane amma sai ya zauna cewa kaza in kuma ba yi ba sai gaba dai abun ya warwance ba a yi din ba kuma kai ba za ka iya komai ba mu je ga tambayar da nake son daga ba a bayan nan cikin mutanen naku na TikTok haka ka aurar da wasu da ma dai 'ya'yan abokin aikinka Forest marigayi wasu suna cewa kamar su matasan nan da ka aure suke bukata ko dai ka nuna musu yadda za su kamo kifin nan a aure suke bukata ai duk wanda kaga amma aure ke bukata ani ka san Zaradini ni ba za a mun gorin wani abun ba in dai magana wai in duba mutum abin da ya dace da shi ne wanda ya dace da wanda yake bukatar mota nake bashi mai bukatar gida nake bashi wanda yake bukatar jari nake bashi wanda yake tare da ni iya gwargwadon abin da zan iya yi kuma shine zan iya ba zan makare abin da ni ba zan iya ba in ce zan yi ka gane to wanda kuma yake bukatar aure zan masa kuma duk inda kaje an ce aure ai sai wance da wance sun yarda tunda yanzu dai me aka ce da ne ake cewa kai wani ga matarka amma yanzu ba a wannan abin ai sai an ce da wani ku je ku daidaita ko kuma da wani sun daidaita kawai Abbani da ita Hamida da ya aura saboda Abbani shi sunan shi Abdullahi Ibrahim ita kuma sunanta Hamida Haladu amma dai ana ce mata Hamdiya a sunanta to waɗannan masoya ne da mun sun dai suna soyayya kamar Andos wanda yake mun kira Suleiman Andos da kuma da wata yarinya Zainab Sani ana ce mata Baby Kofi ita ma masoya ne tana cikin yan TikTok ina shi kuma shine yake mun kida shi kuma Abbani yana cikin yan TikTok ita ma wannan tana cikin yan TikTok saboda haka soyayya ce ta hada su gaba ɗayan su waɗannan kaga ba maganar me kita wai me ya kace gida yake bukata ko jari a aure suke bukata in dai soyayya ta haɗu in dai aka daidaita saboda in ba daidaita ba za a zo a gaya mun ba to amma waɗannan matakai Dauda Kahutu rarara yake ɗauka ne don ganin cewa wannan aure da ka haɗa ko ka taimaka wurin yi musu ya ɗore haka maimakon daga baya a zo a samu matsaloli
to alhamdulillah babban mataki da muke dauka duk wanda ya aure, muna da group. A group din mu akwai phase 1, phase 2, 3 har zuwa 5. To duk wanda suka yi aure ko da suna 5 ne daga sun zama 1. Phase 1 su ne duk inda za a yi tafiya, sai dai in su ne suka ce ba za su je ba. Kuma idan an yi tafiya, idan an zo za a raba abin da aka samu, su ne phase. Idan aka ce naira 10 ne hai abin da za a samu, to su naira 10 za a ba su. To waɗanda suka yi aure, to suna da wannan offer. Kuma wannan ba wai yanzu bane na fara wannan abin. Daman tuntun duk wanda take office ina an ta aure, duk abin da aka samu a office sai ya raba da ita. Mu muna mutunta waɗanda suka yi aure saboda su zauna a gidan auren. Saboda idan da kina hangen zuwa taro ne ko kuma zuwa office ne ko kuma aikin da ake da ke ne, to in ma baki yi aikin ba za a baki abin da aka samu a office. In dai an yi tafiya da mutum 4, 5, 10 an samu wani abu, to yadda aka raba aka ba wanda ya je gurin nan, to haka za a ba wanda take a gidan aurenta. Haka shi ma wanda ya aure cikin TikTok din mu, in dai TikTok din mu ka aura, wanda muke aiki da ita a cikin group din mu na TikTok, in dai ita ka aura, to duk abin da aka samu, ko ka je taro ko baka je taro ba za a baka. Saboda mu sani ba, kila wani in ya aure ya ce shi zai fara zai fara wata sana'ar daban, ko zai fara yin kaza ko zai fara yin kaza. To ko da a ce bai je wancan taron ba, idan wani abin alkhairi ya samu da shi zamu raba, saboda shi ma yana rike mana me aikata a group din mu, shi ma muna tare da shi. Ita kuma da mu gida ce. To wannan shine babban ba ta goma shi waɗannan mutane za su samu. Menene martaninka ne na murabus din da Dr. Ganduje ya daga mukaminsa? Mai girma Dr. Abdullahi Ganduje, kadimul Islamu radiyallahu anhu. Wannan ai ka san taku ne wanda ba kowa ya sani ba, kuma tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Ganduje ba wanda ya san tsakanin sai Allah. Saboda haka da shugaban jam'iyya da shugaban kasa suna da kyakkyawar alaka. Saboda haka shugaban jam'iyya ya ba da takarda akan zai tafi neman lafiya, kuma alhamdulillah shugaban kasa ya karba, dan da bai ba zai karba ba. Wannan dai in Allah ya yarda, na san shirin nan wanda suke gani ba zai mai yan adawa daɗi ba. Yan adawa me ya kace, musamman yan wannan ya kace haɗakakkiyar, wallahi tallahi ba zai musu daɗi ba. Da wannan ba haɗa ka bace, haɗakakkiya ce. To amma kamar wannan mukami ka shino cewa shi Dr. Ganduje zai samu haka. To ai yanzu ma Ganduje yana da mukami. In ma ya ji shugaban jami'a shine shugaban tashin jirage, wannan wanda ake cewa span, shine ciyamun nasu. Ka gani ai tsakanin Ganduje Tinubu sai Allah ai. Amma za ka goyi bayan shawarar da wasu ke cewa a sanya shi dan takarar mataimakin shugaban kasa domin akalla a huce takeicin tirsasa shi murabus da ake zargin an yi. Wannan kuma lissafin ai kasan na jam'iyya ne take zama ta yi. Kuma ni da abin da na sani, sai an zaɓi ɗan takara sannan ake zaunawa ko shi ya ce da wani zai aiki. Kaga me aka ce, wannan magana da kai, mutane ne da yawa waɗanda suke da wannan kwalitin na cewa a ɗauki wani ko a ɗauki wani, ko su ba da shawara a ɗauki wani ko wani. Saboda jam'iyya ce, me aka ce, ita kuma hidimar jam'iyya tsakaninta da mai mulki ake yin ta. Saboda shi wannan yana jagorantar mutane sahihai, mutane 'yan jam'iyya waɗanda suka zaɓi jam'iyya da masu shiga jam'iyya. Wannan kuma shugabantar duka Najeriya ne gaba ɗaya, da ɗan APC da ɗan ina ne, kowa, ko kana so ko baka so, Bola Ahmed Tinubu ne shugabanka. To saboda haka tsakanin su da Ganduje alaƙa mai ƙwari ce. Saboda haka in an ce Ganduje ya tafi neman lafiya, to in ya dawo baka san da zaka tsince shi ba. Murabus ɗin da shi Dr. Ganduje daga shugabancin APC ya buɗe kofar yada jita-jita mai ƙarfi da ake cewa wasu mutane da suke jiran ya fita za su iya shigowa cikin jam'iyyar, kuma a matsayinka na mawaƙi ana zargin kayan musu waƙoƙi haka ɗan masu zafi. Ya za ku zauna idan har waɗannan mutane suka shigo cikin wannan jam'iyyar? Ai me aka ce a siyasar Ganduje, idan wani ya ce ma sai Ganduje ya sauka zai zo, wallahi sai ya sauka. A iya siyasa ta Ganduje. Ai kullun jam'iyya ƙari take so ba rigi ba. Misali a ƙashin kanka haka ana zargin akwai waƙoƙi masu zafi da kai wa wasu 'yan siyasa. To irin waɗannan mutanen idan suka dawo cikin APC, ya za ku kalli juna? To a duk me ya kace,
ai duk wanda ya shigo ai ya zama ɗaya. Ai wai shi zafin wakar fa wanda baya APC ne ko wanda yake wani bangare shi ke jin zafin ta. Ai da ya shigo cikin mu kuma waka ta zama mai sanyi a gurin shi, ka gane? Ai duk da ka dauki garwashe ka je ba cikin kankara me ya zama da ka dauko shi masu a sanyi zaka ji. Ai da duk wanda ya shigo da wanda ake shiri da wanda ba a shiri ya shigo jam'iyya, to me aka cewa shi ma yanzu wannan waka ta zama tashi, kuma alhamdulillah zai rika ji yana jin daɗi na cewa mawaƙin jam'iyya ko mawaƙin shugaban ƙasa wannan waka sai dai a sa albarka, muna godiya. Saboda ka zafin wakar ai sai in baka ciki, amma in kana ciki kuma ai me aka ta zama mai sanyi a gurinka. Ai muna maraba da duk wanda zai zo APC, muna maraba da wanda ma bai yi niyya ba, wannan karan ya kamata ya yi niyya ya taho, saboda abinda dai take nunawa waɗannan masu haɗakakkiyar ba su shirya ba wallahi. Bola Ahmed Tinubu da izinin Allah shine shugaban ƙasa yanzu kuma shine shugaban. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, barkamu da wannan lokacin. A gurguje ba tare da bata lokaci ba, wannan wani faifayin bidiyo ne na Dauda Kahutu Rarara kenan da yake yin wasu maganganu wa'anda dukkanin mai hankali ko kuma in ce mai sauraro ya san cewar Dauda Kahutu Rarara shi ba ɗan siyasa ba ne, kowa ya san shi mawaƙi ne. To a yanzu yake nuna wa duniya cewar shi shahararren ɗan siyasa ne, kuma ba takarar gwamna, kansila, sanata, rep ko wani abu ba. Takarar shugaban ƙasa ma in ya tsaya madugun adawa ba zai kai labari ba. To wannan dai magana ce wacce take ba abin mamaki ba ne, domin yadda shi ɗin yake kallon kansa da kuma yadda mutane suke kallonsa abubuwan sun sha bamban. Ba komai ba ne mutum ya kamata ya dinga sa bakinsa ko kuma yana nuna zaƙewarsa. Wasu abubuwan ya kamata mutane mu dinga la'akari, mu dinga lura, sannan mu san adadin muƙaminmu a cikin wannan abubuwan. Idan ka nuna ka kai, to fa ba lalle ba ne kuma ka kai ɗin. Siyasa a Najeriya aba ce wacce take da ruɗani da ban mamaki da kuma wasu abubuwa za ka ga kamar na shiririta da wauta. Idan ba haka ba menene zai haɗa mulkin shugabancin ƙasa da mawaƙi wanda shi ba siyasa ma yake ba, kawai yana yi wa 'yan siyasa ɗin ne waƙa. Wai kuma shi ne yake maganan in ya fito ba mutum ɗaya, biyu ko uku ba, a'a gabaki ɗaya jam'iyyar ba za su iya ja da shi ba. A duniya dai ba a taɓa yin mawaƙi mai capacity haka ba, sannan babu wani wanda zai ce akwai wata ƙasa da mawaƙi zai iya yi wa shugaban ƙasa ko kuma ƙasa guda barazana irin wannan ba. To amma ban san me yake nufi ko kuma me ya taka ba. Wannan abin ya fi kama da kamar wata jam'iyya ce ta saka shi, ko kuma mu ce yana yi wa wata jam'iyya aiki ne, abin ya fi kama da haka. Domin in kuka yi duba da yanda yake batutuwa, yake maganganu, to batutuwansa da maganganunsa yana yin su ne cikin confidence da kuma nuna ainihin asalin cikarsa, domin shi ɗin ya cika. Amma ni abin da nake gani wannan abu ne kamar mara yiwuwa a ce shugaban ƙasa da kuma madugun adawa na wata jam'iyyar da za ta iya kayar da shugaban ƙasa, wai wani mawaƙi ya fito yana yin barazana ga waccan jam'iyya ɗin. To amma ba za mu iya cewa wani abu ba a dangane da wannan,
sai dai kawai mu yi fatan alkhairi da fatan roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana sauƙi ga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ya kuma ba wa wanda zai iya, ya ba wa adali. Anjo, data yana tafiya kuwa? Wayan ne ma na kashe, zan sake kunnawa. Wayan na kashe, zan sake kunnawa na gani. Bula Mabukarti shi ma ya yi wasu maganganu a dangane da wannan haɗakar.